abin rigima. Shin an baka deputy gwamnan nan kaddara bai fice nan da wata 9 za a yi zaɓe ba. An yi zaɓe an yi nasara ka sake zama shekara 4 ba shekara 5 ba to gwamnan ba shekara 8 yi ba. Yau Rabi Musa Kwankwaso ya zo ya yi falle ɗaya ya ƙara yin falle ɗaya gwamna shekara 8 kenan. Mai girma Sardaunan Kano ya zo ya yi shekara 8 a jere yanzu shine gwamna. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya yi shekara 8 yanzu shine gwamna. So ni abin da nake gani shine a mutunta juna a girmama juna kuma a yadda Allah ne yake yi. Domin idan baka yadda Allah ne yake yi ba wanda baka so din yayin sai kuma ya zo. Dan masa da kan wani batu an jiyo shi wasa Bola Ahmed Tinubu yana cewa fashi yan adawa ba sa bashi tsoro. Ana ganin kamar in ba rami mai kama ganin rami. Yana da gaskiya. Kowa ya san mai girma janar Muhammadu Buhari ya je zaɓe da wura ɗan jarida ya tambaye shi. Ita turan kai daɗe ana ganin za a samu nasarar ita a ka jira ni na ci zaɓe ni zan ci zaɓe haka ya faɗa. So da haka dan Bola Ahmed Tinubu ya fito ya karci ƙasa ɗan siyasa ne kuma shine lamba ɗaya a Najeriya. Ko ni ma ina tabbatar maka na karci ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu shi zai sake lashe zaɓe na 2027 in dai muna da izinin Allah. An ga wato jagoran adawa kenan ƙasar na Atiku Abubakar ya kai ziyara gidan Rabi Kwankwaso da ke Abuja. Ana ganin kamar wata ganawa ce wacce ba ta rasa nasaba da zaben shekarar 2027 kuma ana ganin su ne manyan yan adawa da kamar shugaban masa yake jin tsoron su. To yanzu me abin tsoro ga Atiku Abubakar? Atiku? Da masa takarda. Mataimakin shugaban kasa ne shekarar 8 Mataimakin shugaban kasa ka gaya min aiki guda 8 da yi a yankinsa. Ko a arewa ma gaba daya. Ai baka zuwa garin ne. Amma bana zuwa arewa a faɗa. Ko kuma a shekara 8 ɗin da yi mataimakin shugaban ƙasa wa darajar wa ya ɗaga a siyasa. Amma na ganin wancan kada aika ba su danne danne. Da haka ba magana dannewa. Malam Anas ya samu damar da wani mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya kaf bai samu ba domin sai da in mallaki gwamnonin PDP kaf a hannunsa aka zo convention a 2007 wanda suka ce su Atiku za su zaba. Wanda sai Chief Olusegun Obasanjo da makarabansa aka zo aka yi ta bawa Atiku haƙuri. Atiku ya zama gwal a lokacin. Tun daga wannan lokacin da ya haƙura ya karya kansa. Shi Atiku. Kwarai da gaske. Kamar yanzu kenan ba shi da kowa. To duk maganganun da yake yi kar ka manta fa ya yi magana ya ce addu'a 'yan Najeriya ba ta karbuwa. Malam Jafar Allah ji kansa yi masa addu'a ya ce to shugaban ƙasan ma da kake nema ka je ba za ka samu ba. Yau me ake ciki? Kuma yanzu ma ba samu zai ba. Saboda ba shi da tsari ba shi da fasali wajen tafikar da 'yan siyasa. Duk lokacin da aka ce an buga kugen siyasa za su fito irinsu suna nan a jihohi.